wannan mai motar yake da musali ne dinga wallahi ka zo ka tsare mana hanya baka cike ba baka ba mu guri mai cike ba mu je mana dan Allah malam kai hakuri ni ma kokari nake in shiga gurin fakin dan Allah dan Annabi haba mu rika gafara haba malam kai baka wuce ba baka ba mutane sun wuce ba ka cika titin nan kau da hayaki me yake damun ka ne nan giya ta ki shiga ga hayaki ya ishe ni me kake so in yi ne ana amfani da man zamani wajen juye wajen sabis din wuta da wajen irin mai kake juye haka a wani mai ne na zamani sosai kuwa ai ni duk wanda na samu zuba nake yi ayya ka kashe kanka ina zuwa kaga man zamani da wannan zaka yi juye motar ka ta zama ingarma mai aminci da jin daɗin hawa Allah alhaji yanzu wannan shine sabon man da ake amfani da shi man zamani kenan super stallion wannan na yan adita sau ne mu je ira ka siyo na mota dan Allah dan ya mu je da Allah ni na fasa fakin din ma mu je ban Allah mu je lafiyar inji shine kwanciyar hankalin kowane mai abin hawa a don haka nake gabatar muku da ingantaccen man juye mai suna Stallion na kamfanin Santino Global Limited masu yin man juye da siyar da kayan safaya fa shakka babu man juye na Stallion shine yake wanke tsatsar inji yayi fes ina masu motoci manya da ƙanana keke na pep wato a daidaita masu babura janareto da sauransu man juye na Stallion shine daidai da ku Stallion muna da nau'ika kamar haka man injin man diesel da na giya ATF da sauransu buku da ƙari muna sayar da kayan motoci kamar su brake pad brake disc clutch disc electric foil fork da stabilizer leakage kamfanin Santino Global ba mu da haufi akan ingancin kayan mu domin daga Malaysia ake kawo su Nigeria suna da inganci ga kuma sauƙin farashi. Ofishinmu yana Santino Plaza yana kallon ƙofar Aspanda International Trade Fair Complex, Badagry Ojo Express, Lagos, Nigeria. Masu siyan ɗaiɗai ko sari ku kira 0800-197-1 ko a WhatsApp 081-34-34-7838 ko ta yanar gizo www.santinoglobal.com. Madalla ni dai na samu nawa Super Stallion kuma ku je ku nemo naku mai alamar doki